Me yasa aka ce ku bincike Allah tusibu qauman, ni na ƙara ladin ba cikin alqur'ani yake ba. Allah tusibu qauman bi jahalatin, domin kar ku zo ku yankewa mutane hukunci da jahilci, fa tusbihu ala ma fa'altum nadimin, wayi gari kuna masu nadama akan abin da kuka aikata. ganga kaje har gidan malam a Mararrabar Jos da saka ma da alkhairi. Wata baiwar Allah malama mai karantarwa ɗalibar ilimi, amin, ta fito tana neman ina ake wa'azi. Kawai fa tambayar da ta yi kenan, kawai sai matan da ta tambaya sai suka ce irinsu ne barayin yara. Inna lillahi wa inna Kawai fa ta ce me ya kawo maganar ni baroniyar, kun ganni da wani yaro, kun ganni da wata alama ɗaukar wani, ni ɗaliba ce, ni malama ce mai karantarwa, ni yar ganin nan ce, kuma ina da 'ya'ya, ina da mijina wane. Amma duk da wannan bayani da wannan baiwar Allah ta yi, sai kawai suka ci gaba da dukanta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mai unguwa labari ya je wajensa, ya je ya anci matan nan da ƙyar ya kai ta gidan shi, da ya ga abu zai fi karfin gidan shi ya kira 'yan sanda. Aka zo aka ɗauke ta zuwa police station. Ana zuwa police station, mutane suka ci gaba da taruwa, suna jifa a police station, 'yan sanda na harba taya gas, ana koran mutane suna ƙara taruwa, har taya gas ɗin 'yan sanda ya ƙare, har harsashin su na harbi ya ƙare. Ƙarshe haka da aka fito da matan nan, wani ya kwaɗa mata katako a kan, Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. wani ya sare ta da adda, tana faɗuwa ƙasa. Kawai wani suka ɗauko mashin ɗin malamin nata, malam Umar Wali, suka ɗora a kanta, suka watsa fetur nan suka kona ta. Kun ga sakamakon rashin bincike, kun ga sakamakon ɗaukar doka a hannu. Ya ayyuhal lazina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in, يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Idan wani fasiki ya zo maku da wani mummunan labari mara kyau, mara daɗi, fatabayyanu, don Allah, don girman Allah ku yi bincike. Me yasa aka ce ku bincike? Allah tusibu qauman, ni na ƙara ladin ba cikin alqur'ani yake ba. Allah tusibu qauman bi jahalatin, domin kar ku zo ku yankewa mutane hukunci da jahilci, fa tusbihu ala ma fa'altum nadimin, wayi gari kuna masu nadama akan abin da kuka aikata.